waye to magana magana dora da mun duka sako in duka banza ne ka bangare gari na ka ce banza da damu a zaka aika magana zan aika wallahi zaka aika kaga dawo daga garan bata ka ba yo kai na ruwanka daga garan bata ba ga yaro mara kunya da Allah ka annabi ni ne yaro na fada kai yaro ka tubwa ka a wa kake zagi oh na ce ka tubwa ka no na banza haka ne kaga na shasha shan ka a san mutun shasha shan san iska mutsi ya ce baka da ba jan wofi kana kadan da ka da kai ka nayi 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 tantan halitta kai ma ka ci na kanka don ku ba gani kake ko tafin hannu ba gani daga Allah ne to ni sarkin kamo ne gina ni ba Allah ne halitta ko ka banta ne hada ni ka banta ne hada ni ba ubangiji ne halitta ne ba duk abin da zaka a duniya billahi illa zina illa wa idan ubangiji bai nufa ba zaka yi shi ba ko sharran ko khairan saboda haka duk abin da kaga mutun yayi wallahi muqaddari ne haka ne kuma ba kai na faru ba daudu wari gaci in naga dama a yanzu sai cire in canza canza wata wani abu ne ko wani abu a shawarar kwa da ne mana ka sama kanka lafiya to kai ka tare irin naka fito da wani ai kai an yi gaba ɗaya kenan haihuwa da hanji kai da kani a duniya har abada tun daga duniya cuce cuce sace sace Allah tsoka la idan na ga uban zaka cuta nan gaba a ni ni wallahi kancin ka wallahi ka zama iskancin ka to kamar yaya a ni katan banza katan a samu dai katan banzan a samu kuma tsan iskan yaro ehe ni da kai a ga gwanni ai da ni da kai dan leman ne da dan na'ibi ba mai wani gori duk abin da shuka ka to ne ka shuka naka ne fanawa iya shakkin cikin ai shakkin cikin naka ne mai abin nan haka ne a da gaba ke na sadaka da bazawara na ba da ya ai gaba Allah dine ma ba iye Allah dine ka ci kwaka ka ci kwaka kai kaga dan ka ga yaro da Allah da yaro kana haike ba ni ne yaro na ba da kai ne yaro na ji ya kani na mai ya ta ci dan me gari shi ki banza da ki yi wuce a ga kana haji hegu